dabbobi abin tsoro su kura. Wannan da kuke gani kusa da ni zai canja muku ra'ayi game da dabbobi. Wannan shi ne Abbas. Barkanku, sunana Abbas, ni mai kiwon kura ne. Abbas yana zaune ne a wani ƙauye a ƙasar Ethiopia, wanda suna da dabbobi masu hatsari irin su kura. A maimakon abin ya zama abin tsoro, Abbas sai ya zama abokinsu. Da rana Abbas sai ya je kasuwa ya siyo musu abinci ya kawo gida. Sannan da daddare kuwa sai ka ga kurayen nan sun fito kamar me, sai ka gan su a bakin ƙofar ɗakinsa. Ba don su cutar da shi ba, sai don su yi wasa su ci abinci. Abokaina ne. Ya sassa musu suna saboda wannan al'adarsu ce tun kaka da kakanni, tun asalin kakannina na huɗu. Abin da kuke gani abin mamaki ne, abin a ce ta yadda dabbobi ba za su iya zama maƙiyanmu ba, yana so saman ba. A ko da kura abin tsoro ce, abin hatsari, za su iya zama abokanmu. Wannan shi ne minti ɗaya, sai mun haɗu gobe.